wasan jiya na ka tashi ne. Wallahi 2-1. Ɗayan wai Rudiger ne ongol. Abun ba yau. Amma ba na ji labari kamar kai ka dan samu wani abu ba. Na dan samu catch out na yi wasan Madrid na ji tsoro wallahi na yi catch out. Ni ma Madrid ne. Babi Allah. Babi Allah. Ai saya mana. Wannan ba su jugu-jugu ba? Da su mai na'ura? Yaro. Yaro Su ba suke magana yaro. Tena suke. Mai na'ura? Tena suke. Shi ne da gaske? Wannan mai na'ura ne ba? Ya kai haka ya faru. Na'ura dai a kan shi. Aka rayuwa ta mai da ku? To sai a Ya faru don Allah. a canja hali, a canja hali, a canja hali, a canja hali. Na'ura da juju-juju na yau suka dawo haka. Subhanallah. Ina zuwa kamar akwai canji. Gashi wannan sai ku taimaka. Kai daya. Ha? Ga dubu a baka naira 50 ka ga. Ban ku dama kuna yi kallo ne? Dama kuna kallo ne. Kuna kallo ne? Me yake faruwa? Ya danna subscribe. Wannan jambutin da yake kasa da alaman karrawa. Kuma kai liking. Kai liking and share. Three Mosquitoes Comedians. Yawwa, baba bari mu je makarantar